ganganci da kake sauraron dokokin wannan gida guda tara. To ka sani cewa wancan da kake gani a zaune shine sarkin wannan gida. Hatta da karuma shakkar shi suke yi. Balantana kai fursuna. Dole ne ka ringa gaishe shi sau uku kullum kana durgusawa bisa gwiwoyinka. Wannan yana daga cikin dokokin gidan nan guda tara. Sa'ad da Insam ya ji wannan batu sai kirkire da dariya. Sannan ya dubi fursunan da ya magana ya ce, to yau kuwa an samu sarki na biyu a gidan nan. Ni ma sai dai a dinga gaishe ni kamar yadda ake gaishe shi. Kafin Insam ya rufe bakinsa tuni fursunan da suka kewaye shi sun rufe shi da duka, sun durkusar da shi ƙasa. Kawai kuma sai aka ga ya yunkuro sama ya watsar da su gaba ɗaya. Wasu daga ciki suka yi sama tamkar da majojowa aka janye su. Suka gwar da jikin gini suka zube a ƙasa. Fursunonin suka sake tasowa suka numfo shi, nan fa aka rugunsume da fada. Duk fursunan da Insam ya nosa sai dai a ga ya baje a ƙasa ya kasa miƙewa. Idan kuwa kafa ko kuma hannun mutum ya nosa sai dai a ji ya kurma ihu sakamakon karyewar ƙashinsa. Kafin cikar da giga 120 ya bazar daga baki da waɗannan fursunoni a ƙasa, a cikin su an rasa mutum ɗaya wanda zai iya miƙewa. Ko da ganin haka sai sauran fursunonin da ke wajen gaba ɗayansu suka yunkuro za su afka Insam, amma sai Barsa da daka musu tsawa. Kai! Suka tsaya cak. Barsa da miƙe tsaye daga kan kujerar da yake zaune, ya tako da kafafunsa tamkar wani toron giwa. Ya zo dab da Insam ya tsaya. Kai ka ce zaki ne a gaban kyanwa saboda bambancin girman su. Barsa da sun da fuskarsa daidai kanta Insam ya ce, kai yaro, ai ba a sarki biyu a birni guda. Shekara ta 7 a gidan nan ba a taba samun tsagirin da mun rashin kunya ba sai kai. Lalle kwarin zuciyarka ya burge ni. Sai dai kaya banza domin yanzu zan karar da numfashinka. Sa'ad da Insam ya ji wannan batu sai ya murmushi kuma ya juya Barsat baya. Cikin jin izza gami da yadda da kai sanan ya ce, ba za ka iya sheke ni ba har sai kwana na ya ƙare. Ka ja mutuncinka da girmanka idan ba haka ba kuma za ka ji kunyar da baka taba ji ba. Kafin Insam ya gama rufe bakinsa tuni Barsat ya kawo mishi wawan mangari a wuya. Cikin zafin nama Insam mai sunkuya, hannun Barsat ya doke iska. Nan take suka kace mai da azaba. Domin samun ci gaban wannan labari, za ku iya bibiyar mu a tashar mu ta YouTube mai suna Mega Dub Studio TV.